A wata sakayyar jarida an wallafa mutuwar mawaƙin siyasa wanda ya fice a nahiyar Afirka musamman a arewacin Najeriya, Rarara, cewa babarsa ta rasu a halin yanzu haka sakamakon ciwo da ta ɗau kwanaki tana yi na rashin lafiya. Sai dai kuma abin da ya ba mutane mamaki har yanzu ba a ga Alhaji Dauda Kawuta Rarara ya wallafa haka domin waɗanda suke tare da shi su mai ta'aziyya a shafukansa na sada zumunta ba, ko kuma ya kira wani ya faɗa, wanda hakan ya sa mutane da dama suke ganin cewa tabbas abin nan ba haka ba ne, idan ma an yi mutuwar to tabbas ba babarsa ba ce kuma sannan ba wani na kusa da shi ba ne. Sai dai wani gidan TV mai zaman kansa ya tuntuɓi magabatan jikin Rara duk da bai samu takamaimai yin magana da Rarara ba, sai dai sun bayyanar da cewa babarsa tana nan lafiya ƙalau, ba abin da ya same ta, sannan ba wata jinya da take ko cuta daga nesa ko kuma kusa. A taƙaice dai mahaifiyarsa tana raye, muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mata lafiya da nisan kwana, ya shiga tsakanin nagari da mu. Faɗa mana ra'ayinku a comment section. Arewa Plus, idan har yau ka fara zuwa ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.